idan ka kuskura ka tafi gaban Allah da kudin mutane, in ka tafi gaban Allah da kudin mutane, wato za ka yi ɗan da na sanin da komai makarsa a rayuwa. In ka tafi gaban Allah da hakkin mutane, in ka tafi gaban Allah da ubai shiga wuta wa billahi lazim duk kiyamu lelinka in ka mutu ana biyan ka bashi ga a jannan sha maki sun ce kaga a jannan nan wala ba za ka shiga ba. Duk Allah ya sa ka cikin kaba ka mutu kaba kana la ilaha illallah ma dama ka ci bashi al'umma to za a nuna ma a jannan shi ya sa shamaki ba yanda za ka samu wannan nima sha biya amma